Arewa Zamani 24. Nafi ya ce shi fim nan in ba a gama a yau ba to wallahi baya so mu tsallaka nan gidan zu aikin nan gaba ɗaya da waka da sinasinan kare shi anan. Hadis action. Mun zo gidan zun ne wasu mutane da bindigogi suka kama. Wannan coins na spans miliyan 1 ka tura mun su yanzu na baka 30 minutes idan ka wuce wannan lokacin ba za ka ƙara ido hudu da matarka da iyalinka ba. Amma shin wai kina da masaniya akan abin da ya faɗa dangane da baba? Yanzu ofisa menene abin yi saboda rayuwar mutanen nan tana cikin haɗari. Na sun shigo gidan zu din nan ne a matsayin baki masu kallon namun daji. Mun gano cewa mutanen da suka kama sun killace su ne a cikin wancan gadin. Gashi nan ma muna kokarin gano location din. Gudun gara bi babu. Za mu sake ku je ku ci gaba da kallon namun jejin masu fin su je su gaba da daukan wasan Hausan su. Na manta an ce a tawagan nan akwai yan fim amma ka san Alunu? Jibi kaga bai san ni ba kawai dai muna dan haduwa an aiki ya hada mu. Amma ka san Sani Danja? Ai wannan aikin ma shine producer aiki. Shine yana nan ma. An Danja? Sani Danja! Ina zo nan zo ka da so. Eba na mu gidan mu ba. Ni fat ɗinka ne ni masoyinka ne. Kaga na kalli jarida, na kalli ɗan zaki, na kalli daham. Wannan yaron ya sha wahala, taimaka ko da shi kaɗai ne da Allah a sake shi. Bunan kar ka juya har sai ka kai bakin gate. Na gode. Ni ma yana da bukata a gare ka. Rawar da kai a fim ɗin nagari ita za ka yi min ita na live ina ganin ka muna ganin ka da ni da yara na gaba ɗaya. matan duniya sun sani a hanya ni ina jin kunya yaya zan karya dole ne in juyo duka wacce na kalla sai rai dariya. Gudun gara bi babu. Yanzu shi wannan kuɗin da kuke yi a sunansa. Bi babu. Rike ya gani, ai daɗin rike ya gari ka. Samun fitar wata Sani Danja, duk wanda ya nemo cikin yana da kyautar naira miliyan 1. Kuma yan fim dangin Alinuhu, sani cewa da na je na dawo dukan ku sai na yanka wuyan. Na yi takaici akan wannan abubuwan da suka faru. Clonin din wayar Kano zan duk abin da yake cikin wayar Kano zan iya mallakarsa. Ni zan yi sanadiyar zuwan ka gidan yari. Ya kasusuwan ka guda 5 kawai zan karya sani. Bayan nan kuma zan tsaga maka karan hancinka. Ku aje abin da ke hannunku duka ku aje makamanku. Coins din spas muka zo mu tura maka. Okay yawa ya fara. Access granted. Gudun gara bi babu. Directed by Dan Hausa. Arewa Zamani 24.